gwale dan yana kishin mu. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. Da fari na sa Allah sarki gwani guda mabuwayi, Rabbana yake sanyawa dukkan abin da ba wa zan yi. Roƙo nake ka taimaki garba dan isa wanda baya shayi, sannan ka ƙara tsare shi da dukkan mahasadan da suke yi masa hasada ku sani to kuki ilahu ke bayawa. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. Rabbana ka ninka salati gun annabin da shi aka yayi, Al-Mustafa Rasulullahi ka ji garkuwa Rasulun masoyi. Alihi sahabbai nasa na sani akan sa ba sa shayi, sun ba da rai na su fansa don su taimaka wa ɗaha masoyi. Sun tsaya da ram da kafar su har yanzu arzikin su muke ci. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. Garbaɗi sa jagora ne mai taimako akan aikinsa, yan gwaladin mai shaida ba wanda ya irin aikinsa. Shi yasa kawai muka bi shi don mun yaba da jan halinsa. Garbaɗi sa mai jama'a ne zahiri kwarai yana da matasa. Mu faɗa ba za mu bari ba, garbaɗi sa ja mu je gaba baba. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. Jam'iyya ta PDP zami a ƙasa ita ke kishin mu, tunda ta yi min shaida tun kan ma ya babu yunwa kan mu. Talauci ya mana illa yau yunwa tana damun mu, tunda mun gani mun shaida komai a yanzu ya sha kan mu. Rabbana ka ba PDP duk yan ƙasa ba za mu gini ba. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. Kano gida sun yi abba shi za ya zo ya ceci jihar mu. Gwamnatin kwashe daloli san ba ta ƙara mulki kan mu. Abba taimake muka karɓa kai za ka kare duk haƙƙin mu. Abba jika mun bi ka kyale o tun da wai kishin mu. Mun faɗa ba za mu bari ba ƴan Kano muna taho abban. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. Garbaɗi sa mai jama'a ne mai rabon ofa ga mutane, mai taimakon mai rauni ko ta lamba mun sani jigo ne. Wajen taimakawa matasa gwarzon mu garba mai kishi ne, ayyuka kwarai ya bada duk dan ya gyara al'umma ne. Tuna mun riga mai shaida mun bi ka ja mu je gaba baba. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. Mai raba mashina ga mutane har ke kuna na dinkin yayi, ka zamo zuma mai zaki da sa kawai a yanzu ake yi. Ko ina ka zaga kwale duk al'umma ya banka suke yi, ka zamo madafa bango ko wanda baka tashi zai yi. Garbaja mu je gaba jika Allahu ne ke kare ka. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. Taka mu je muna bayan ka ba wanda zai irin aikin ka. Mahasadan ka sai dai kallo burin su ne su taɗa kafarka. Sun buga da kai sun barka domin a yanzu babu irin ka. Idan na mu je kawai jan zaki ba wanda za ya zo ya tare ka, ba wani wanda za ya tare ka. Allahu ne kawai ya tsaya ma. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu ƴan gwale dan yana kishin mu. PDP muka zaɓa, tafiyar mazan mu da wanta kedin a ciki ba ma yin zamba. Wanda ya shirin ɗaukar kaya ba kan mu bai shirya ba. Gaya musu su ji mulki a ƙasar na ba za su kumawa. Tunda sun yi mun gane zaɓen su sam ba za mu kumawa. Tafiyar ta PDP ce wala garbaɗi su za mu zaɓa. Garbaɗi su je ka wakilce mu wancan ba za ya iya ba. Tunda kayi mun shaida yan gwale mu kai kaɗai muka zaɓa. Haɗa da ma da gaishe ka famfashe ya ba za mu aje ba. Makiyanka sai dai kallo za da kai san ba za su iya ba. Tunda sun yi sun ka asa ko barci ma ba za su iya ba. Wala ya ja da ikon Allah ko kaɗan san ba za ya iya ba. Kwamfasi ya jirgin PDP tafiya ba za ta yi ba
kai ba. Na wadan buram shi ma ko ne ciki ba zan ware ba. Ya rike amana Abubakar Nuhu dan buram bayyar ba. Na wadan buram ikon Allah a gamji ba za su iya ma ba. Yusuf dawo tafiyar wani ba wai ba. Kai ma ko ne na tafiyar PDP ba wai ba. Ina alima da ke PDP ba ka yi mata wasa ba. Tunda dai kana nan tare da mu baitin ba zan na gina ma ba. Dan baban jama'a ne mai amana ba za yi ji tsoro ba. Tunda kawo PDP tafiyar ka kai ma ba za ta bare ma ba. Ji ino sakare ka ja in kai ma ba za na gina ma ba. Dole ne na yi maka baiti jam'iyyar ta wuce dan ba wai ba. Kan ya ja in haka jam'iyyar nan ba ta rasa gwarzo ba. Tunda ko da yaushe shi yaki yake san ba zai mata wasawa. Daga hajiya a in ja farfage san ba zan boyewa. Don gudunmawar ki a PDP ike ma ba za ya bace ba. Haruna Alo sabon gidan mai matasa ba zan boyewa. Don gudunmawar ka a PDP ikai ma ba za ya bace ba. Isiyaka mai labaran tafiyar ka kai ma ba za a yi ba kai ba. Sani dan baya a gaishe ka a kai ma ba za a yi ba kai ba. Haji Nasiru Ibrahim taimako da matasa ba wai ba. Ya uku ciyaman dorayi ma sam ba za a yi ba kai ba. Alhaji Farko Gwarbe ciyaman wala shi ma ba nan ba. Sabi da awal dan takarar ciyaman wala ba nan ba. Hamza Tuba darakta kamfen na garbaɗi sai shi ma ba wai ba. Salisu na kudda a gaishe ka a kai ma ba zan kyale ma ba. Sani ya hayati ya man mafita kwankwasi ya ba wai ba. Alhaji Isiyaka ɗan kwangila kwankwasi ya ba wai ba. Da Sani Madogo kai ma baitin ka ba zan boyewa ba. Hajiya Halima Uba jalli ke ma ba zan miki wasa ba. Dan kin yi taimako na san ki wajen nan ba a san ki da wasawa. Muna nan tare da kai Abubakar Hudu ja'in ba wai ba. Da Sani Bala dan dorai kai ma ba a san ka da wasawa. Da wawalle ya sho jirgin kwankwasiya ba zan boyewa ba. Wai ina hilala na jam'iyya ba da ba zan boyewa ba. Da sabudan Jaros an gaishe ka a baitin ka ban yi wasawa. Da Sani kwankwasiya a PDP baitin ka ba zan yi wasawa. Wai ina wazajen PDP ikare yana nan ba wai ba. Ina alabas ka gaishe ka a kai ma ba za ka bace mun ba. Ina Kabir ma da a gaishe ka a kai ma ba za ka yi nisawa. Aukilo muna nan tare da kai tafiyar ba za mu yi ba kai ba. Da Hajiya Binta Humalli ka ta dora yake ma ba wai ba. Da Hajiya Hawa Humalli da yar gada ban boyewa ba. Kungiya ce ta akida da kwankwasiya ba zan boyewa ba. Kwankwasiya mafita ce ta in sabon gida ba wai ba. Ita ce ta sami waƙar garbaɗi su dan ba zan boyewa ba. Abdullahi zamani Almansir mu muke rera waƙar ba wai ba. Jam'iyyar PDP mu zami a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi su jagoran mu yan gwaladin yana kishin mu. Jam'iyyar PDP mu zane a ƙasa ita ce zaɓin mu. Garbaɗi sa jagoran mu